So makasudin taron mu anan da farko dai muna son mu amfani da wannan dama mu mika godiyanmu ga ita gwamnatin jihar Kano karkashin shugabancin Alhaji Abdullahi Umar Ganduje saboda abubuwan da ake yi kullum saboda a tabbatar da cewa wannan cuta bata zo wannan jiha tamu ba. Kuma a matsayin dukkan wannan kungiya tamu wacce 80% na ma'aikatan da suke aikin nan na wannan 'ya'yan kungiya ne, especially wanda suke aiki a bodoji na wannan jiha tamu. So shi sa wannan union ta yadda ta sayi waɗannan kayayyaki domin ta rarraba wa su ma'aikatan da suke aiki a wannan boda, ba don komai ba saboda su rinka amfani da shi wajen kare kansu da kuma al'umma da suke shigowa da waɗanda suke fita, waɗanda in ta kama dole za a shigo za a fito din. So wannan shine dalilin da ya sa muka sayi wannan kaya, kuma kamar yadda kuke ganin mu yanzu da mun gama wannan interview za mu tafi waɗannan bodoji idan da ake yin waɗannan ayyuka domin mu tabbatar da cewa an raba musu waɗannan kaya. Allah ya kare mu. Ai sun ba ma abin gamsuwa ne kadai ba, abin ayaba ne kuma abin ayi godiya ne ganin yadda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta damu tare da masu ruwa da tsaki a jihar nan ganin sun tabbatar da cewa wannan cuta bata samu zuwa Kano ba. Wannan abin ayaba ne kuma abin a gode musu ne gaskiya. Ina kuma roƙo Allah Ubangiji ya kare mu daga samuwa daga wannan cuta a jihar Kano.